Wai waccan matar da ta damu mutane me yake damanta ne? Ta damu mutane da kuka. Ke ya ne kika damu mutane da kuka? An gaya miki nan wurin kuka ne? Abadan Allah daga rigima kuɗi. Naga wasu ma ai lamuntarsu ake yi wata su biya ko kullum su rinka ba da abin da suka samu. Wannan abu sai ka ce haɗin baki da alƙali ɗaure ni shekara 10 a wannan shekarun na bayan na riga na tsufa. Aba bewa Allah tsaya dakata bewa Allah dakata. Ki dakata mana ki mun shuruka wannan kaman an mutuwa. Hajiya, ya sunanki ni suna na lantana ba baiwa Allah suna na ba. Suna na lantana, kin gane? Ke amma na fuskanci ke sabuwar shiga rigima ce ko? Ni ban taɓa yi ba tun da nake a duniya ban taɓa rigima ba. Ki yi haƙuri, duk nan da kika gan mu nan daga mai shekara 30 sai 40 sai ni mai 50. Kin ga kalle ni nan da kika gani. Nan ɗaurin rai da rai aka yi min a nan gidan. Ɗaurin rai da rai? Haka ne. Ke kuwa me yake kai haka? Kishiyata na samu na kashe. Ni ban taɓa yi ba tun da nake a duniya ban taɓa rigima ba. Kina ji na? Ina ji. Ke kin ji abin da ya kawo ni nan. Ke me kika yi kika zo nan? Wata rana Larai. Uwar da shi. To ai gani. Muna lafiya. Alhamdulillah. Madalla. Larai. Na'am. Allah 2000 zaki ara mu. 5,000.
Ni ko ina na ga 5,000 ai kai ma ka san ba ni da kuɗi. Kinga, to Allah saurara. Tun jiya nake sa ran zan ji karan kararan an mana albashi. Jiya ta shuɗe, yau gashi za ta shuɗe ba mu san gobe me za ta haifa ba. Amma idan aka ara mun in Allah da gobe zan dawo da su. In kuɗi kake so ai sai ka je ka kafa gate. Kuna kafa gate yanzu nan za ku samu kuɗi. Ai ka san kowa ma mai laifi ne. Da Allah saurara. Ke sanin kanki ne. Idan irin wannan kuɗin nake so in tara, da ta ne bayana tara su. Ni ba ɗan sanda bane mai karɓar cin hanci ko mai zalunci. Na dogara da albashi na ne, kuma na dogara da hakki na ne. Wanda ba da haramun. Ina da kira da talauci cikin. Da talauci. Dan na ga da kowa mai laifi ne. Uwar dashi. Ai na kallaki kina da hankali ashe. Uwar dashi. La la la, uwar dashi. Uwar dashi. La la la, uwar dashi. Gatanin, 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 uwar dashi. Yalla bai to ina magana baka ce mun komai da kuma ka fito. Uwar dashi. To, kin san su mutanen duniya kowa abin hannunsa yake so. Saboda Allah a ce wai 100,000 don na tambaya ya rinka ja min rai kuma rance na ce ya bani fa ba fa kyauta na ce ya bani ba. Ni a tunani na ina tambaya shi 100,000 nan zai ce Larai mun gwa naira 100,000 nan kyauta ba ma sai kin tambaye ni rance ba je ki kashe matsalar gaban ki. Amma rance sai ya dinga ja min rai ya dinga ja min rai saboda Allah da Annabi. Larai ne hakkin ban dariya. To ai irin waɗannan mutanen ba za ki ji babu a wajensu ba. Isu masu kuɗi kenan. To ke tagumi ni jugum da za ya ga mana sirrinsa. Amma idan isu suka haɗu to a nan sai su ga kalmar babun ta fito domin isu suna gaya kowa da uwansa sirrinsa. Ni zan je in nema ta wani wajen ai hanyar Allah tana da yawa. Haka yake, ni ma zan taya ki da addu'a. Amma sa rai gaci shi ke kawo yunwa. Kani. Sai na dawo. To a dawo lafiya. Allah ya kiyaye. La la la, uwar dashi. Gatanin, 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 uwar dashi. Salamu alaikum. Alaikum salam. Barka da aiki. Allah da yake a ganin. Gari alhamdulillah. Ina mutum. Wa kenan? Labaran sun tafi operation. Lafiya? To ƴaƴansa na kawo mishi. Uwar dashi. Yau kwana 3 rabon da ya bamu ko fucika baya bamu kuɗin abinci. To saboda haka ga 'ya'yan shi na kawo masa abinci ya kwashe ya san inda zai yi da su ni kuma daga nan gaba na ƙara. Ki haƙuri Lare, don Allah ki haƙuri Lare. Bai kamata ki haka ba, ke da labaran kun fi ƙarfin haka. Ki yi haƙuri ki koma gida. In Allah ya da nan da awa ɗaya zan sanya da zan zo. Bai kamata ki haka ba. Ne ya kamata kenan abin da ya mun? Abin da yake mun ya kamata kenan? Ina matarsa ga 'ya'yansa ba cinsa ba shansa. Na sani ko ma yaya nan wajen aiki ne akwai mutanenmu da yawa. Bai kamata ba. Sai a tona mana asiri. Ki yi haƙuri Larai. Amma wallahi ya ci daraja ka ya ci arzikin ka in ba da dan haka ba ko wallahi yanda na kawo 'ya'yan nan sai dai ebe su daga nan ya san inda zai yi da su ni kuma daga nan gaba na ƙara. Na gode ki haƙuri. Aji dan Allah ki mai da su gida. gaskiya oga da baran baya kyautawa. To idan an yi albashi ina ke. Uwar dashi. Salamu alaikum. Aminu wa alaikum assalam. Larai. Na'am. A'a. Malam Lukman kai ne? Allah ni ne. Sani da zuwa. Na gajiya. Sani da zuwa. Ya garin. Gari alhamdulillah. Ya suwa da ya sa Amira. Suna nan kalau. Dama wani dan gari ne na kawo miki na ciki a dan yi dan tuwo haka. Kuma dan Allah ai haka. Kin san abin ne wata yayi nisa. Ga kuma wannan. Kuma dai. Da ka ba kuma. Sai hakuri abin ne.
sa halin aikin namu. An gode. Sai a haƙuri. Saka da alheri. uwar dashi uwar dashi Malamai me ke faruwa kun zo ku tsaya akan mu kun yi mana shiru kuna kallon mu. Ƙararsa na kawo. Na'am. Me ke faruwa? Ina komawa gida na same shi a ƙofar gida ya zo ya ci zarafina wai ina shiga gidan shi. Kai malam haka ne me ke faruwa? Ranka ya dade abin da yake faruwa baiwa Allah nan suna zuwa gidana ni ba tare da ina bukatan hakan ba saboda ni ban da bukatan su je gidana kuma na gaya masu nayi da su ba ɗaya ba ba biyu ba sun ƙi su ji musamman ma ita wannan larai na gaya musu ba na bukata. To abin tambaya shin kai ka yi wa mai ɗakin ka magana akan ba ka son mata su shiga gidanka har da wannan matar larai? Ka gaya mata haka? Na riga na sanar da ita akan cewa ba na bukata su rika je man gida saboda suna ziga man mata suna nema su fanɗarar man da ita. Wato kana so ka nuna min cewa larai ita take iko da iyalinka ba kai kanka ba kenan? Ba haka bane ranka ya dade. Ni dai ina bin haƙƙina kawai ya ci zarafina a bi min haƙƙina kawai a kai mu kotu. Kai shugaban kanta. Ke abin da za a yi yau juma'a ki je in Allah ya kai mu ranar litinin zan rubuta muku FR mu kai ku kotu insha Allah. Final. To Allah ya kiyaye. uwar dashi uwar dashi la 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 uwar dashi gatanin uwar dashi uwar dashi uwar dashi Kai jama'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan rayuwa a haka za mu kare da safe mu karya da tuwo da rana mu ci tuwo da daddare mu ci tuwo. Khalifa anya za ka iya rike mu da wannan rayuwar haka? Momi ki yi haƙuri. Malaminmu yana ce mana duk wani abu idan ya same ka akasin alkhairi ka yawaita addu'a insha Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah ki daina kuka, kukan ki yana ɗagan mana da hankali. Allah zai kawo mafita insha Allah. Allah ya kawo mana mafita. Don Allah ki daina kuka ma. Ki yi haƙuri. Ki haƙuri. Kuma in yayi farko zai yi ƙarshe wata rana na tabbata sai labari. uwar dashi uwar dashi Gida. Inspector Fande. To mana da Ali mu gyara radio. Okay. Hajiya, wato abin da nake so da ke layi, mu 'yan sanda an tanaje mu ne domin mu daidaito tsakanin al'umma ba ne kuma kai mutane kotu ba. Kin gane ki yi haƙuri a yi muku maslaha ki koma gidan mai gidanki shi ma ya koma wajen iyalinsa. Au kenan duk cin mutuncin da ya min da rashin mutunci shikenan ya tashi ya ci bilis kenan? A'a ba haka bane ba. Abin da muke so shi wannan dan adam ne baki san ranar da zai miki ba wata rana shi ma bai san ranar da zaki masa wata rana ba don haka Allah ya haɗa mu a guri guda mu zauna mu amfani juna. Kin gane a yi haƙuri a ɗora a gaba. Shikenan. To Allah ya miki albarka to kai kaji kai ma ka amince bisa san ranka ka yarda. Da ranka ya dade. Fandi a bashi kayansa. Okay. Bari in gani me na shi anan. Okay. To shi kenan Allah ya kiyaye. To kai duba ka gani sai ko? A kuma da kiyaye da abin da za a faɗa baki ya san me zai faɗa. Ka gani? Allah ya kiyaye ka ji Ali Allah ya kiyaye. Nagode. uwar dashi rikici ko kuma zamba haka yake samu ko da shi wannan daga Allah ne
Wa alaikum assalam. Alifa je ka gani waye ke a gida. Lokacin da shi. Akwai mai To ya labarin mutumin? Labarin mutumin ai ni ma a wajenka nake neman labarinsa. Ni ma ban da labarinsa. Lare. Amma zai zo ya same ki da kansa ko dan yaran nan da suke hannunki. Dole ya neme ki ni na sani. Tabbas. Kake gani? Wa ya sani kila ma yana can yayi aurensa. Mu ya watsar da mu. Awa Lare aure banza ne. To idan ma yayi auren a ina zai ajiye su da me zai rike su? Mutumin da ya bi aikin sa ya tafi gallafiri. To me wacin ya je ya samu aikin yi? In ba dan haka ba tun yaushe ya watsar da mu ya tafi ya bar mu gani ga yara. Ai aure ba banza bane, aure da kansa yake zaune. To Lare. Tunda abin ya zama haka ne ba labarin sa mu ci gaba da addu'a. To Allah ya bayyana shi. Ga wannan ikon Allah to ai haka kuma to an gode Allah saka da alkhairi. An gode Allah ƙara. An gode Allah saka da alkhairi. Amma ya tafi. Ai ko dai ya tafi. Ya nake gano? Mamu ya ce ma sai garin tuwo kuma kaga dama dai tunani na kenan dai. Wallahi dama yunwa nake ji in samu ko 50 ce mu siyo garin kwaki wallahi. Ka ga yanzu ba zancen garin kwaki ba ka dauki naira 50 din sai ka sayo burodi ka dan tausa ka je ka siyo mana garin tuwo rabin kwano ka danyo mana cefane. A biki yanzu me zaki ci? Ni idan na samu na dafa abincin na ci idan muka ririta wannan ta ishe mu har gobe. Gobe ma sai mu cefa nan mu hankalin mu kwance. To sai dai mu ci biredin tare da ke. Ka ga dai to je ka siyo Allah maka albarka. Rikici ko kuma zamba haka yake samu ko da shi wannan daga Allah ne. Alifa, yanzu ya kake so in yi da rayuwata? Alifa, na saman maka aikin kafinta. Ka je ka daddage kun yi fada da Alhaji Musa asalin mai gidan naku. Ka yi mai rashin mutunci ya koro ka. Na zo na kai ka wajen sai da bakin mai. Alifa, jarka uku ta bata. An zo an kamun kararka. Na kai ka gurin aikin fawa. Kwata na kai ka nan ma ka kama tunda ai ba aikin da za a ce lalle sai an yi gado za a yi shi da na kai ka kwata yau naira 1000 ta bata gobe 2000 ta bata suna zargin ka ya kake so kai mace ce da zaka zo muna musayin duwawu da kai in zauna ka zauna kuma sannan mun dogara da Allah mun dogara da ni da kai ga ni ga kannanka amma shikenan yanda ne nabi da kai ka nemo mana na halal din kaki ko kuma ni kake so dole ni in daki kwano rika aikin abinci ina tafiya talla. Haba Halifa ya kake so in yi da rayuwata ne aiki ba kalar wanda ban sama maka ba ka je nan amma kowanne sai ka je ka zawaye gurin aikin nan Halifa ka san rayuwar da muke ciki na dogara mun dogara ga Allah mun dogara da kai ga ka ga ni ga ƴan kannanka saboda Allah da Annabi Halifa ya kake so in yi maka saboda Allah ya kake so in maka kai yaro karami ne da kullun sai na kama ka ina zanewa Uwari da shi, rikici ko kuma zamba haka yake samu ko da shi wannan daga Allah ne. Halifa, Amira, Walida, yanzu me kuke ganin mafita? Kun ga dai na farko ubanku ya rabu da mu ya tafi ya bin mu kuma ya banna da ku yanzu wace mafita kuke gani hanyoyin da za mu samu abinci ko kuma na gudanar da harkokinmu na yau da kullum Ni a haɗa mu roba fiye wata zan rika sai da ruwa. Roba fiye wata za ka rika sai da ruwa? Fiye wata.
momi ni kuma a haɗa min kayan awara a kofar gida sai na dinga siyarwa. In ya so Amira sai ta dinga taya ni. Kin ga anan mun samu abin da za mu dinga ci. Momi, shawarar da walida ta bayar da Halifa ita ce shawara. Momi, hakan za a yi shine za mu samu mafita daga cikin halin da muke ciki. To alhamdulillah. Farko dai zan iya cewa Allah ya muku albarka. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Na gode wa Allah da ya bani ku, ya kasance zan haɗa ku mu yi shawara kuma har mu samu mafita. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Ni kuma ko da rigima ko da bashi ko da yaya insha Allahu sai na neman muku jari domin ku ci gaba kuma da sana'an nan. Allah ya taimake mu samu abin kaiwa baki, ga kudin makaranta ga kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ji daɗi da wannan shawara da kuka bani. rikici ko kuma zamba haka yake samun korafi. Kin san me yake damuna? Gaba ɗaya lamarin gidanmu yana damuna. Game da me to? Ke ma na san kin sani. Yanzu ki duba ki gani. Ɗan faɗin layin nan. Mu kaɗai fa muke suya a wurin nan. Kuma ya zama dole me in ba za ku samu rufin asiri ba. Allah sarki kake ji komai, ai komai yana da lokaci. Kin gane neman halakar mu muke. Kawai ki yi haƙuri 'yar uwata.